san me ban mamaki shi fa har yanzu dan arewa yan gwagwarmaya yan arewa fa yanzu ba san cewa abun kunya suke labta a kansu ba. Abun kunya yanzu dan girman Allah ku duba Davido, ku duba Berry Dutman abinda suka yi gabaki ɗaya kaf yan arewa babu wanda ya taba irin wannan abun. Kuma wai me yasa masu ikirarin cewa su yan gwagwarmaya ne a yan arewa, me yasa duk abin da za su yi sai dai iya su da sauran ɗaiɗaikun mutane ne suke posting ɗin abin su? Ba za ka taɓa ganin tashoshi sun yi posting ɗin abin su ba, sun yi posting ɗin a gwagwarmaya da suke yi ba. Saboda mi? Saboda an riga an san da cewa ba yan gwagwarmaya bane na Allah da Annabi. An riga an san cewa ba yan gwagwarmaya bane wanda suke son ƙasa suke kishin ƙasa, musamman yan arewa gabaki ɗaya. Wallahi ɗaiɗaiku ne wa'anda kuma suke gwagwarmayar tsakani da Allah sai ganin cewa ba a damu da su ba a rubutu ɗin bidiyon su, ba a kai bidiyon su yana kaiwa inda yake so ya kai, kamar irin suke banna. Yanzu dai gashi nan da Davido yayi abin da gabaki ɗaya yan arewa gabaki ɗaya ba wanda ya taɓa yi. To haka ne za ku zo ku dinga haɗa mana wasu wai irin su Bula Bakarti, irin su Sharfaddin, irin su waye da su waye, wai su ne yan gwagwarmaya na gari, wai irin su Aminu J Town, wanda ba su da aiki in banda talla. Duk iskancin mutum, duk satar mutum, duk ta'addancin mutum inda zai ce musu gashi, to za ka sun fito suna ce masa wai shi wannan ne mutumin kirki. Sai kai suna cewa shi wannan ne mutumin kirki, ba za ka taba ganin dan kudu yayi wannan abun ba. Tun da Berry Dutman yake gwagwarmayarsa har yanzu mu taba ganin ya daga hannun wani dan siyasa ba gabaki daya. Davido tun da yake harakarsa ba mu taba ganin ya daga hannun wani dan gwagwarmaya ko kwaya ɗaya ba. Amma ku yan durun uwa daga Shehu Buba ko Nuhur Bado ya zo ya baku kuɗaɗe ko ya baku wani abu sai ku zo ku dinga tallansa kuna cewa mutumin kirki ne. Ta ya za a yi abubuwan ku a dinga tura shi gaba har kasashe su dauka? Yanzu abin da Davido yayi da abin da Berry Dutman yayi a cikin ƴan lokaci kaɗan, tashoshi ba ma na kudanci gabaki ɗaya ba, na duniya gabaki ɗaya sun ɗauke shi. Na duniya gabaki ɗaya sun ɗauka suna yaɗawa. Amma daga mutum dan kudi yayi wani abu sai ka ji ana cewa a lokacin yabo dole mu yaba musu, sun mana kaza aikin banza. Abinda ku ake kashewa ku ya kamata ku tsaya ku kaurace abin hannun mutum, ku kaurace maula, ku kaurace komai, ku fito ku gwagwarmaya dan yankin ku da yaran ku da kabilan ku da addinin ku. Amma ba za ku yi haka ba. Daga wanda ya je ya saci miliyan kaza ya zo ya ce muku ga miliyan 6 ko miliyan 7 sai ka ji ana cewa mutumin kirki. Wai abun kunya su Adam Ashaka da baban Cinedu ne wai suka fito suna yaban dan ta'adda Shehu Buba, dan ta'adda wai suna yaban sa, wai yana bada kuɗi. Wasu ba mutum in ma cin mutum yake, in ma yanka mutum yake danye yana ci, in dai zai dauki kuɗi ya basu, to in dai dan arewa ne in dai zai dauki kuɗi ya baka, ya dauki kuɗi ya baka a jihunka, in dai wannan aka ce maka dan gwagwarmaya ne dan arewa, to wannan mutumin duk abin da yake yi abin kirki ne. Na rantse da girman Allah irin su Berry Dutman, irin su Davido, irin yan gwagwarmaya na kudanci, na rantse da girman Allah ko da badakala aka same ka, ko da bata kai ta miliyan 1 ba, in dai suna da labarin ta, kai baka isa ka tankare su ma ka zo ka ce ga kuɗi na su je su kashe ba. Amma babu mu, kun dinga haɗuwa da abun kunya kenan, kun dinga cewa komai ya fito daga mutanen kudu kenan, kun dinga faɗa kenan. Banzaye wawaye, ana nuna muku ga inda duniya ta dosa, ga inda aka dosa, ko kuma babu ruwanku, kawai abin da kuka dama shi kuke yi. Allah ya kyauta. Kun dinga haɗuwa da abun kunya. Yanzu ba abun kunya bane ku fito kuna cewa Berry Dutman yayi abu kaza, Davido yayi abu kaza, ba abun kunya bane kullun da kun zo a zaɓi wannan dan siyasar, wannan muna ganin mutumin kirki ne, wannan kaza ne, wai a hakan kuma wai su kuke rubutun su kuke tura bidiyoyinku. Allah ya isa mu wallahi. Muna da irin su Davido wanda suka fi su Davido, muna da irin wa'anda suka fi su Berry Dutman, kamar irin suke banna, amma tura bidiyon su ba kwa yi. Jama'a ko Buhari ya mutu sai mun gayyato shi. Tarihi baya ƙarya, sannan za mu ci gaba da yin tarihi duk da an haramta karantar da tarihi a makarantun Najeriya. To amma a kafafenmu za mu ci gaba da tuna muku da tarihi da abubuwan da mutane suka yi na alheri da abubuwan mugunta da zaluncin da aka yi, saboda shi kadai ne zai iya zama wato wata aya ga shugabannin da suke mulki a halin yanzu na cewa ko bayan sun gama mulkin fir'aunanci da zalunci sun sauka, za mu ci gaba da karanta tarihin sunan muna gaya mu jikoki da 'ya'yanmu na irin cin amana da zaluncin da suka ma ƙasa da ta'adi, sannan kuma da rashin mutuncin da suka aikata yayin da suke kan mulki. Ana zargin Mele Kyari da waɗanda suka yi aiki tare da su a kamfanin NNPCL na Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wanda shine ministan man fetur, wanda ake zargin su da lalata salwantar da kuɗi sama da naira tiriliyan 210. Sannan kuma EFCC tana bincike kuma tana zargin Sanata Hadi Sirika da karkatar da kuɗaɗe da suka kai sama da naira biliyan 2
wanda ya damfari Najeriya da gwamnatin Najeriya da 'yan ƙasar Najeriya, wanda ya je ya ɗauko hayar jirgin Ethiopia aka mai henti kalan na Najeriya, aka ce Najeriya ta sawo jirgi, wanda aka kwashe kuɗi sama da naira biliyan 2 a cikin lalitar wato kuɗi na Najeriya. Wannan duka a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ƙarƙashin mulkin shi aka tafka wannan tabargaza da zubar gado, a ƙarƙashin mulkin shi aka tafka wannan rashin imani da rashin tausayi. Najeriya ba za ta tashi ba za a naɗa tarihin Najeriya ba sai an sa mulkin Muhammadu Buhari ciki, ko an ki ko an so, saboda shine kadai mutum guda wanda 'yan Najeriya suka yi imani shine mai ceton su, wato shine mahadi na Najeriya, wanda ake tsammanin duk zalunci da gallazawa da kuma rashin imani da rashin mutunci da gwamnatocin baya suka yi, shine zai zo ya wanke ya daura dan ba adalci. Amma a ma'aikatar da yake jagoranta a matsayin shi na ministan man fetur, aka samu wai wasu mutane sun karkatar da kuɗi sama da tiriliyan 210, wanda a tarihin duniya ba a taɓa tafka satar ta kai wannan ba. Yanzu dai hukumomi a Najeriya, ko mu ce majalisar tarayyar Najeriya, ta ayyana Mele Kyari a matsayin ruwa a jallo, wato a kawo shi a raye ko a mace, kai ko gawo shi ce sai an zo an kafa mata kweri na cin amana da zalunci da suka aikata karkashin jagorancin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Wato har mu mutu ba za mu manta da wa'innan mutane da wannan mulki da suka yi ba a kasar mu ta Najeriya. Kuma wannan alƙawari ne muka dauka, duk wanda ya mulki a kasar mu yayi adalci za mu bayyana shi, za mu mai fatan alheri. Duk wanda ya mulki a kasar mu yayi zalunci, ya cuci bayan Allah, yayi zaluncin a zo a gani na inna naha, za mu hito mu bayyana tun yana saman mulki, kuma ko bayan ya sauka za mu bayyana. Kai ba mutuwa ba, ko ranar tashin kiyama muka haɗu da mutum sai mun ce muna bin wani bashi, muna son Allah ya muna hisabi. Ba za a zo a ci gaba da kashe rayukan al'umma babu accountability, ba za a zo a ci gaba da sace dukiyar ƙasa ba babu accountability, ba za a zo dukiyar da ya kamata a amfani da ta domin a kawo tsaro, a ɗauki nauyin, wato a gyara matsalar ilimi, a gyara matsalar kiwon lafiya, a gyara hanyoyi domin hanyoyin su daina kashe 'yan ƙasa ba, a gyara wutar lantarki domin 'yan ƙasa su samu sawaba ba, wani ya zo ya sace su a ce wai in ya mutu ba za mu faɗa ba. Wallahi tallahi har duniya ta naɗe sai mun ba da tarihi na kowanne ɗan adam da abin da ya yi. Allah da manzan Allah a cikin Qur'ani sun ba mu tarihin Yahudawa, sun ba mu tarihin Adawa, sun ba mu tarihin Samudawa, to kenan tarihi ba ƙarya bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da tarihin Banu Isra'ila waɗanda suka gabace mu, sannan kuma ya ba da tarihin abin da zai faru zuwa gaba na azzaluman shugabanni irin waɗanda muke gani yanzu kenan. Saboda haka ina muku rantsuwa da Allah babu wanda ya sai hana mu ba da tarihin azzaluman shugabanni da zalunci da suka aikata mu kasan mu. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya da sassan duniya gabaki daya. Idan har kun ji daɗin wannan tarihi da na kawo muku na wasu azzalumai, to ku yi sharing wannan bidiyo domin ya je gaba ku yi reposting din shi. Allah ya sa mu dace. Tinubu is the failure to Nigeria. National assemblies are the failure to Nigeria. Judiciary are the failure to Nigeria. Nigerian security operatives are the failure to Nigeria. Wa'innan bangarorin shugaban ƙasar Najeriya shine babban matsalar ƙasar mu. Majalisar tarayya, ko in ce majalisun tarayya, su ne asalin matsalar ƙasarmu. Wato fannin shari'a su ne matsalar ƙasarmu, jami'an tsaron Najeriya su ne matsalar ƙasarmu. Wa'innan su ne bayanan da za mu tattauna a kansu, sannan kuma a kansu za mu yi magana. Babu wani dalili da za a ware zunzurutun kuɗi a yi budget a ƙasa sama da tiriliyan 50 da wani abu. A ce a ware kuɗin tsaro sama da tiriliyan 4, a ce tsaro ya kasa samuwa a ƙasa, sannan a ce akwai shugaban ƙasa, akwai majalisa da za su bi diddiki an yi ko ba a yi ba, akwai jami'an tsaron da aka samu kuɗaɗen account ɗinsu domin su je su yi aiki. Menene dalilin da za a ware sama da tiriliyan 3 a ba rundunar sojoji, a ce ana samun wai wani bandit da zai zo ya tare hanya ya kashe mutane, sannan kuma a ce wai har yana yin abun nan live a TikTok, wai har suna raba kuɗaɗe, wai suka kira su suka aje masu account number su tura maka kuɗi daga cikin kuɗaɗen fansar da suka karɓa a hannun talakawa, kuma a ce ƙasar nan akwai gwamnati. Ƙarya ne. Me amfanin DSS? Na dawo wurin ku. DSS ashe babban aikin ku shine kama 'yan social media influencers wa'inda suke zuwa suna criticizing gwamnati saboda 'ya'yanku su samu ingantaccen ilimi, su samu ingantaccen tsaro, sannan kuma ku samu matanku idan sun je kasuwa su samu kasuwa a farashi mai sauki domin an gyara ƙasa. 'Yan gwagwarmayan nan su ne suke gwagwarmaya da sunan 'yan ƙasa gabaki ɗaya, amma su kuke kamawa kuna gallaza mu a nan farko. Ina sojoji? Sojoji ashe ba ku bane wa'inda kullum kuna cikin jeji,
domin ku tabbatar da tsaron ƙasa ya tabbata, ku kare ƙasa daga barazanar ciki da waje. Shin ashe ba ku bane kuke shimfiɗa rayuwarku ana kashe ku domin tabbatar da yancin Najeriya da zaman Najeriya ƙasa mai cin gashin kanta? Shin amma matan ku ba suna cikin gari suna zuwa kasuwa, ƴaƴanku suna zuwa makaranta ba? Shin haka kuke so idan sun je makaranta wani ya je bafulatani ko wani bandit ya balla gitin makarantar ya kwashe ƴaƴanku ya wuce da su jeji ya musu fyaɗe ko kuma ya lalata musu rayuwa ko kuma ya dukan su? Sojoji ku shiga taitayin ku. Ina alƙalai? Alƙalai ku da ake kama mutane masu gwagwarmaya domin ƙasa a kai su gaban ku gurfanar da su kuma su hukunci na son rai saboda ku daɗaɗa ma mahukunta ƙasar. Shin ashe ba kuna zuwa kasuwa ba? Ashe ba kuna bin hanyoyi ba? Ashe ba kuna zuwa gona ba? Ashe ba ƴaƴanku na zuwa makaranta ba? Idan aka je yin kidnapping za a bambance ɗan alƙali da ɗan talaka da ɗan manomi da ɗan kasuwa ne idan suka samu dama wa'innan ƴan ta'addan? Never, ba za su taɓa bambancewa ba. Shin ashe ba za ku yi aikin da za ku zaunar da ƙasar ku lafiya domin ƙasar ku ta samu hayyacinta ba, kowa ya ji daɗi ba? Ina sauran mutane mahukunta gwamnati wa'inda suke yin budget na kuɗaɗe a sa asusun gwamnati a sace kuɗin nan ba tare da an ƙasa aiki ba, daga ƙarshe ku je ku yi ritaya ko da za ku yi ritaya hawan jini da ciwon siga ya kama ku da ciwon zuciya wanda babu asibitin da za ta iya kula da ku kamin a ɗauke ku a kai ku wata ƙasa za ku yi mutuwar mushi a cikin jirgi ko kuma a kai ku ƙasar Yahudawa su maku treatment na zalunci su kashe ku domin su gaji dukiyar da kuka bari kuma daga ƙarshe a dawo da ku cikin ƙasar ku Najeriya a yi gida a rufe ku kuma a bakku da azaba Allah ciki. Ina azzalumai 'yan siyasa tun daga wanda suke cikin zauren majalisar tarayya da zauren majalisar jihohi da sauran ministoci da sauran waɗanda ke ruwa tsaki. Shin ashe ba ku ne kuke yin mulki ba ku zo ku yi jinya babu asibitin da za a yi jinya ku a ƙasar sai an kai ku wata ƙasa hannun Yahudawa sun fafake hanjin ku sun maku gilla kuma a dawo da ku kuma su kwashe kuɗin da kuka je kuka ɓoye a ƙasashen su ba tare da sun ba magada ba kuma ku je azaba Allah wuta wani tana jiran ku. Kun ƙi dokar da za ta kawo sauƙi ga al'umma. Duk wata doka da za ta ci mutuncin al'umma ta gallaza musu ta sa su cikin bauta ita kuke yi 'yan sanatocin Najeriya da 'yan majalisu. Ku ne gaskiyar maciya amanar ƙasa, ku ne barazanar ƙasanmu, sannan kuma ku ne kaɗai za ku iya gyara ƙasanmu domin ku ne kaɗai Allah ya ba iko da mulkin ƙasarmu. Talakawa ya zama wajibi ku tashi domin ku jajirce, ku tunkari wa'innan mutane domin shi ne kaɗai za ku yi ku kwato ƙasarku daga hannunsu. Domin za su bautar da ku, su bautar da ƴaƴanku, su bautar da jikokinku, hatta kuna cikin kabari za su je su yanka ƙasa su sayar, a sayar da ku a liƙa kulka. Saboda haka mu tashi da ni da ku mu ceci ƙasarmu daga hannun azzalumai. Kun sharin wannan bidiyo domin al'umma ta gani sannan kuma ya kasance wani irin wato zaburarwa ne ga 'yan ƙasa domin su tashi. Matasa lokacin ku yayi a halin yanzu. Wani sanata a Zamfara ya ce wai gwamnatin Tinubu tana kokari wurin kawo tsaro a Najeriya da jihar Zamfara. Duk da hali da bala'in da al'umma suke ciki amma ya zo yana wannan magana ya tara al'umma yana gaya musu cewa wai wallahi babu abun da Tinubu ke yi sama da wato ƙoƙarin kawo a wannan matsalar tsaro ƙarshe. Bacin mu ko mun san ƙarya ne, magana ƙarya ce, with due respect ƙarya ne. Saboda haka muna addu'a Allah duk wanda ya ce Tinubu yana ƙoƙari Allah ya haɗa wani nashi cikin wannan matsalar. Duk wanda ya ce akwai tsaro a yankin mu ko kuma gwamnati tana ba mu tsaro to Allah ya jefa dan shi cikin wannan matsalar ko wani dan uwan shi ko wani wanda yake so kamar yanda al'umma suke tagayyara ana kashe su babu dare babu rana. Ka je ka gani hanyar shinkafi yanda mutane suka tara hanya suna kuka zurmi shekaran jiya mutane sun yi approaching sojoji sun yi confronting ɗinsu suna gaya musu ƙarya ne sun tara hanya sun hana sojoji su wuce suna ce musu da ku ake kashe muka kaza duk wayannan bidiyon kuna nufin ku wannan kai sanatan baka gan shi bane kai da kake sanata shekara 3 amfani mi ka tsira nama al'umma shin wani kuka ka kai na al'ummar da kake wakilta shin wani alhini wani jaji ka taba zuwa kama al'ummar ka dan an kashe su amma a zo ana magana kuna magana da rashin kishi da rashin imani da rashin tausayi a matsayinka na wakilin jama'a a matsayinka na jagoran al'umma kamata a ce damuwar al'umma ita ce damuwar ka ba bukatar siyasar ka kadai ba a ce akan siyasa kuna iya faɗin kowace mummunan magana ko za ta ma al'umma daɗi ko ba za ta ma al'umma daɗi ba a matsayinka na shugaba wai ka ce wai wannan gwamnatin wai tana kokarin kawo tsaro wai hadda alƙawari kake yi wai kana kiran al'umma su zo su ƙara zaɓen wannan gwamnatin wadda kasa kawo tsaro billahi allazi la ilaha illa huwa wat ina da na hito yana da mutum sama da mutum 7,000 cikin shi amma wallahi babu dan sanda ko ƙwara guda babu soja ko ƙwara guda babu wani immigration ko wani custom ko wani hukuma na gwamnatin tarayya ƙwara guda wanda yake kare al'ummata wallahi babu
kuma a yankin shi sanatan da yake cewa wai akwai tsaro. Kullun safiya Allah sai an kashe mu da ƴan uwa, sai an sace mu da ƴan uwa, kuma sai an hana mu zuwa gona. Ko shekaran jiya ƴan uwana sun je zuwa gona an kashe mutum 2, amma kuma kai ke wakiltar su, kuma wai ka zo ka ce akwai tsaro. Muna roƙon Allah ya ba su sa'a gurgu, Allah ubangiji ya ba su sa'a su yi ido biyu da gurgu, tunda ku ba ku da imani ba ku da tausayi. Allah ya hada su da gurgu, Allah ya sa su yi ido biyu da gurgu. Addu'a da zamu yi kenan, duk wani wanda ke bin talakawa da mummunan yariya da mummunan manufa, Allah ka maimai da ita kanshi, Allah ka maimai da ita kanshi, Allah ka maimai da ita kanshi. Allah duk wani shugaba da yake kokarin kawo ma al'umma sauki a cikin al'umma, Allah muna roƙonka Allah ka taimake shi, Allah ka bashi nasara, Allah ka bashi abin da yake nema. Wannan ita ce addu'a da za mu kuma haɗa ku da Allah, kuma baku da Allah, tsakaninmu da ku Allah ya isa. Wato ina da matsala da wasu ku saboda yanda muke tunani. Yanzu bidiyon Very Dark Man da wasu naga sun kafe shi suna zage shi a 'yan kwanakin nan akan cewa ya rubuta caption akan cewa ana da intention na Islamize Nigeria, wanda ni ma karan kai na wannan caption din naga it's very wrong. Kuma wanda suka calling din sa out domin su nuna masa cewa abin nan ba yanda yake tunani bane, sun yi aiki ko na kwarai. Wato bidiyon da Very Dark Man yayi wannan caption, in ka dauko magana ka je ka ji magana daga farko har karshe, maganar sa is very simple, ka gani magana cewa yake akwai ajenda da ake so a Islamize Nigeria, amma abin da shi ya fahimta shine musulunci yan Boko Haram daban, musuluncin da mu yan Arewa muke daban. Sannan shi maganarsa shine musuluncin da Boko Haram suke ikirari shine hatta mu musuluncin mu da yan Arewa ba mu tsira daga wurin su ba, saboda su suna da matsala da musuluncin da mu muke. Su na Boko Haram daban kenan da yan ta'adda. Saboda haka mu musulmai mu za mu fara dandana kudan ma Arewa sama da kowa. Saboda haka shi ya believe cewa 80% na mutanen Arewa sun fi cutuwa da Boko Haram, 20% ne ma daga kudu. Saboda haka mu mun fi cutuwa. Amma a fahimci wani abu, sakonsa shine entirely abin nan dole sai yan kudu sun taso sun taya mu fada kafin za mu iya ceto kanmu, saboda mu an yi amfani da addini, malaman addinai da kuma shugabanninmu na siyasa an rufe mana baki, ba za mu iya ba, amma mun fi kowa illatuwa. Of which ka tambi kanka addinin ka ɗaya ne da na yan Boko Haram, manufan da suka tsaya shine manufan da manzo Allah. So shi ya believe cewa akwai mutane secretly behind wanda suke aiki domin su Islamize Nigeria based on irin na Boko Haram, ba irin wanda mu muka yarda da shi ba. Wannan bincikensa ne, zai iya yiwa bincikensa ba daidai bane, officially ban yarda daidai bane, amma ka gane da yi bincike shi abin da ya realizing kenan. So is normal ka fito ka nuna masa kuskurensa, ka nuna baku tare manufansa ina ga abin da musulunci ya tsaya a kai, bincikensa ma ya kamata ya je ya sake normal ne. Amma ku zo ku ce munafiki ne, waye ya mutu ya dawo, haba abin da gayan nan yake yi, ku da kuke fitowa kuke criticize insa, ba ku yin kwatan abin da yake wurin kawo canji, hatta abubuwan da yayi domin yan Arewa ku ba ku taba yin kwatan irin sa ba. Da ya je Maiduguri aka yi ambaliyar ruwa, katifu, kudade, gidaje, wani irin contribution ne bai yi ba, of which ba ka expecting wai ya maka abu a matsayin sa kamar musulmi ba. Ai da ya yarda da musulunci da shi musulmi ne, bai yarda musulunci gaskiya bane a kallon sa, kai ma baka yarda Christianity gaskiya ba. Saboda haka bare yi ka zama wai kai yanzu yanda Kirista yake son Kristanci, ai kai baka son Kristanci haka, something shi ma Kirista haka yake towards musulmi. So ban gane kuna so wai mutum wanda ba musulmi ba ya rika kallon abu kamar kai musulmi, ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. So a takaice kawai ka gane, idan muna kallon abu mu kalli abun a yanda yake, mu daina son wai abu da lallai mu yanda muke so abu ya kasance dole haka dai kasa, a'a ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ganar da mu, kuma ya daɗa haɗa kan ƙasa nan, domin shi ne kaɗai hanyar da ni na san zamu abu, sai dai an raba ƙasan kuma, amma ba a raba ba dole sai mun haɗa kai. Allah ya sa mu dace. Karamin ministan tsaro Bello Matawalle ya ce matsalar tsaron Najeriya duk ƙarya ce, jita-jita ce, kuma sharrin yan adawa ne. Wai su suke cewa akwai matsalar tsaro a Najeriya ko a arewacin Najeriya, alhali yankin lahiya lawa yake, kawai ana so a bata ma gwamnatin Tinubu suna ne. Wannan rahoto ne da zafi-zafin sa da naga BBC sun ɗora, ku duba da kyau ku gani, daga shafin BBC na kwafo shi. Ya tabbatar ma al'umma cewa Tinubu shine zai sake cin zaben 2027. Sannan batun jita-jitan matsalar tsaro magana banza ce, akwai tsaro, yan adawa ne ke cewa babu tsaro domin su lalata mu gwamnatin Tinubu suna. Yanzu wannan ya isa ya nuna ma al'umma cewa babu ran da za a samu tsaro a Najeriya muddin irin wa'annan mutanen su ne ke kula da akalar tsaro. Idan dai har za a je a mahaifarka, a ƙaramar hukumarka, a yankinka, a magamin diddi, sanadiyar rashin tsaro al'umma su yadda za su yi sulhu da 'yan ta'adda, a je wurin 'yan ta'addan nan ana sulhu da su, 'yan ta'addan nan su yi garkuwa da mutanen nan sama da 30 da wani abu tsofaffi da tijai. Yanzu haka suna hannunsu, sannan sun nemi kuɗin fansa sama da miliyan 125 wai a basu.
kamin su sako su, a ce kana da karfin hali da taurin ran da zaka hito ka gaya ma duniya cewa wai matsalar tsaro a Najeriya jita-jita ce ƙarya ake ma gwamnatin Tinubu akwai tsaro. Idan dai har za a ce al'ummar da suke yankin Kaya, Faru, Magami, Jambako da kuma cikin maradun wasu ɓangarora ba su iya zuwa gona su yi noma, wai a ce kana da ƙarfin hali da bushewar zuciyar da zaka hito ka ce wai jita-jita ce matsalar tsaro ƙarya ne. To abin da muke so da kai, ka tashi ka zo mahaifarka ta maradun, ka je Magami kana da dangi, ka je Jambako kana da dangi, ka je Kaya kana da dangi, ka je sauran garuruwan kana da dangi, duka cikin waɗannan garuruwan kana da dangi, ka je Faru, ka je Manasa, ka je Tunga, duka kana da dangi can, ka je su babu jami'in tsaro ko guda. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa akwai wad cikin karamar hukumar mulkin maradun da babu jami'in tsaro ko kwara guda cikin su. Ni mahaifata babu jami'in tsaro na gwamnatin tarayya ko kwara guda, na rantsi da Allah wanda ke kare al'ummata. Kuma daga mahaifa guda muka fito da ni da kai. A ce wannan rashin imani naku ya kai har ku zo kuna irin wannan maganar. Ba jami'an tsaron 'yan sandan jiha za a kirkiro ba, duk abin da za a kirkiro inda irin wa'annan mutanen ne ke lura da sha'anin tsaro a ƙasa, babu ran da za a samu tsaro a wannan ƙasar. Saboda zuciyarsu babu kyakkyawan manufa, ba wai al'umma, ba wai jinin al'umma da ake kashewa ya dame su ba, siyasa su ta dame su. Ba mu taɓa jin kuna bala'i ko kuna rigima da wani mutum ba a duniya saboda matsalar tsaro ko raka al'umma, sai dan matsalar siyasa ku kullun cikin tashi hankali kun dame mu. Hatta gwamnatin jihar da muke ganin tana kokarin ta domin ta kawo karshen matsalar nan, kun ki bata goyon baya, kun ki bata haɗin kai, sannan kun ki taimakonta, kuma kuna cewa wai kuna tare da ita. Saboda haka ina tabbata muku da cewa wallahi 'yan Najeriya sai kun tashi tsaye. Idan dai irin wa'innan ne za su lura da matsalar tsaron ku, wallahi ba ran da Najeriya za ta samu tsaro idan irin wa'innan su ne ke kula da matsalar tsaro a Najeriya. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiyar sassan duniya gabaki daya. Ku yi sharing wa'innan bidiyon domin ya je wurin al'umma a wayar da kansu na cewa fa ga mutanen da suke mayar da hannun agogo baya, suke mai da ruwa rijiya a yayin matsalar tsaro. Kullum muna kuka muna ba tsaro, amma kuna zuwa kuna gaya mu shugaban kasa da gwamnati cewa wai akwai tsaro, ƙarya ne. Allah ya wadaran naka ya lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sako ne mai muhimmanci da ya kamata dan Allah duk wanda ya ci karo da shi ya taimaka ya mana sharing da kuma reposting, domin wannan sako ne da suke al'umma da ke Shinkafi local government a jihar Zamfara. Domin dai kamar da kuke gani an waye gari a yau da wata sanarwa da take nuna da cewa akwai yiwuwar ɗan ta'adda za su kai hari a kasuwar Shinkafi da ke local government a jihar Zamfara. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu haka ina gona na samu kiran al'umma da suka fito daga yankin Shinkafi wajen roƙo da cewa dan Allah a taimaka a sanar da al'umma da suke yankin Shinkafi da kuma wanda suka je cin kasuwa a Shinkafi local government a wannan ranar. Kowa ya yi a hankali domin kare kansa wajen bin hanyoyin da za ku koma garuruwan ku da kuma gidajen ku kamar yadda suka sanar da cewa a sanar da al'umma. Wannan sanarwar da kuke gani sanarwa ce mai muhimmanci domin an tura ta ga dukkan wanda ya mallaki layin Airtel a wannan yankin. Saboda haka Allah ubangiji ya tsare ya kare dukkan musulmi daga wata mummunar kaddara. Majalisar wakilai suna shirin approving wata doka da ake maganar cewa duk wani shugaban kasa da aka yi zabe yanzu shekara 6 ake so yayi kafin a sake zabe. Yanzu da shekara 4 da muke yanzu da shi 6 amma ana shirin yin yadda za a wuce dokan ne. Wato zabe ya zo dab suna shirin yara a yi su doka, so automatic kawai by default shine ka fahimci cewa idan Bola Ahmed Tinubu ya zarce zai shekara 6 ne ba shekara 4 ba. Wai ka gane, ina mamaki wanda yake tunanin har a yanzu yana bukatan a zaunar da shi a gaya masa cewa kada ya kuskure zaɓi gwamnatin APC a matakin shugaban kasa ko na a jihar ku. Ka gane, ka tsaya ka duba wanne ne fi. Idan ka ga dan takarar APC a jihar ku ya fi muku wannan kuje ku ko ba, amma a mataki na shugaban kasa ko kuma wani wawawa kana bukatan sai an gaya maka cewa kada ka zaɓi APC. Nina ba wani kalma ko wani magana da yanzu ya kamata a fito a ce mutum da shi za a yi masa amfani don like duk wanda yake bukatan sai an fito an bashi dalilai. Ni wallahi ina ganin to bashi da maraba da dabba. In dai kana bukatan like kana cikin Najeriya akan idon ka komai yake faruwa, kana bukatan a fito a baka hujja saboda karka zagi President Bola Ahmed Tinubu, to like lissafin ka da daban ne, ba da mu ya kamata ka rika rayuwa ba. Ya kamata a kai ka can zu ne cikin namomin daji da ake kiwo su ana karban kuɗi ana zuwa a kalle su. Haka ya kamata a jami'in da rayuwanka. Kuna da samun mutane kunci da takaici, kuma abin da zai bata maka rai waɗanda suka kasa gane wannan abu. Duk da yanzu dai dan ce maka duk wanda ba su san Bola Ahmed Tinubu sun fi yawa inda ya zaben gaskiya za a yi. To amma matsalar ba iya ka ki shi kuma ka je ka zaɓi wanda ba ya san shi wai shine ka yi kokari ba. Ya za a yi ku protecting ƙuri'unku, ya za a yi in kun yi zaɓe ku tabbatar
wanda kuka zaba shi kuka raka kuka tsare, tabbas wanda kuka zaba shi aka kai wannan har Abuja ko ina a raka ƙuri'u. Yana daga cikin aikin ba iya zaben ka tattara kayan ka koma gida ba. Shekara 6 kana ganin mutum na shekara 2 yayi a ranar da aka announce ya aka rantsar da shi ya burki ta ko ina. Kai imagine mutum na cewa kai shekara 6. Allah ya taimake muku, Allah ya samu dace. Jama'a wannan sakon ministan tsaro ne karami, ku yi sharing domin ya kai wurin karamin ministan tsaro Bello Matawalle. Bello Matawalle ya ce farfaganda ce matsalar tsaro, to ga mutanen Zurmi suna magana yanzu haka. Ga mutanen Zurmi sun ce ba za su jaye daga blockage inda suka sa daga shingen da suka sa suka rufe hanyar Zurmi ba. Dama ka san mutanen Shinkafi sun yi zanga-zanga kuma sun tara hanya. An sha yin zanga-zanga mutanen Maru sun sha tara hanya. Mutanen garuruwa da dama a jihar Zamfara sun sha tara hanya. To amma ka ce farfaganda ce, ku saurara kaɗan ku ji daga bakin matasan garin Zurmi sakon da suka ce a tura ma ministan tsaro Bello Matawalle da kuma shugaban gidan shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu. To magana gaskiya ba soja ba dan sanda ba, duk wani ma'aikaci da za a turo mana idan ana tunanin cewa wai yayo ne za mu zanga-zanga, billahi la ilaha illallah ba za mu buɗe ba daga nan har ranar Juma'a. Ke ba ranar Juma'a ba ko da ba aiki, billahi lazi in ba a tsaya aka tibi korafin mu ba mun soma kenan. Ba wani shege ba assalamu alaikum. Dama an ce da naka ake ba da kai. Mu mun san matsalar tsaron yankin mu ba matsalar kowa ba laifin kowa bace, wato sai laifin shugabannin mu. Mun san abin da yasa matsalar yankin mu ta kici ta kicinyewa su ne shugabannin mu ne ba su so matsalar ta zo karshe ba. Kuma mun san da cewa kowane lokaci matsala ta tunkare mu ba mu da wani jigo wani jagora da zamu je mu kai mu koke domin ya shiga ya fita domin a samu mu al'umma sauƙin rayuwa. Kullun tunaninku shine siyasa, kullun tunaninku shine mulki, kullun tunaninku shine albarkacin kasar da suke cikin jihar Zamfara ya za ku yi ku kwashe. Wallahi tallahi yanzu kan mun farga. Mun dauki dimension din da za mu haɗu da ku kare jini biri jini. Muddin kuka ce ba za mu kwanta da iyayenmu mai bacci ido rufe ba. Muddin kuka ce ba za mu je gona da iyayenmu mai noma ba. Muddin kuka ce ba za mu je kasuwa da mu da iyayenmu mu samu abin da za mu ci mu rufa bakin mu asiri da sutura ba. Wallahi babu ran da za mu bari ku huta. Mun dauko hanyar da mu da ku sai mun ga wanda zai fasa. Ko ku fasa bari ana kashe mu, ko kuma mu fasa fituwa muna sutale muku riga, wallahi muna tona muku asiri da irin shiri da bakirci da badakala da kullakullan da kuke ma wa tsaro na jihar Zamfara da arewacin Najeriya. Ku gaya ma ministan tsaro Bello Matawalle karami, matsalar tsaro ba farfaganda bace, matsalar tsaro ba siyasa bace, matsalar tsaro ba adawa bace. A'a, sai dai kawai muna yin wannan abin ne saboda ana kashe mu, saboda ana kashe ƴan uwanmu, saboda ana mu da yayyenmu da matanmu fyaɗe, saboda ana cin zarafin mutane a jeji, ana zuwa masu ruwan tafasassiyar roba tana ci da wuta, za a dirara wa mutum a bayan shi ya tsale da leda, ana ɗaure mutane har jijiyoyin kafafunsu su tsinke, jijiyoyin hannunsu su tsinke, ana ma mutane horo da yunwa har yunwa ta kashe su. Wasu kuma bayan an yi garkuwa da su rashin lahiya za ta kama su, amma duk da haka za a hana su ganin likita har su koma ma Allah. Ku gaya ma karamin ministan Bello Matawalle, wannan shine sakonka na ranar dimokuraɗiyya, kuma za mu ci gaba da aika muku sako da kai da ire-irenka da sanatan da yake cewa dole za a zaɓi Tinubu, sannan kuma Tinubu yana ƙoƙari wurin kawo tsaro. Muna roƙon Allah duk wanda ya ce akwai tsaro a jihar Zamfara, akwai tsaro a arewacin Najeriya, akwai tsaro a Najeriya, Allah ya haɗa shi da irin tsaron da muke ciki a kabarin shi. Allah ya sa iyalin shi da kabarin shi da dukansu su zama irin tsaron da muke ciki a halin yanzu. Ya Allah idan ya tashi ran lahira, Allah ka hada shi da irin tsaron da muke ciki a jihar Zamfara da arewacin Najeriya gabaki daya. Sunana John Tech, ku yi sharing wannan bidiyon domin ya kai inda muka tura. Yan wannan sakon ina so ya zama sakon da zai trending a matsayin sakon ranar demokradiyya ga azzaluman shugabanni waɗanda suka zura ido ana kashe mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato dazu naga wani bidiyo na su Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum da shi da Malam Mansur Isa Yalwa da sauran malamai a ziyarar da sun kai a UK, inga akwai wani taro da sun ka halatta wanda Audu Bula Babakarti ya fito ya yi maganganu akan lamarin tsaron Najeriya da kuma abin da ya kamata a yi. Wato duk wanda ya saurari maganganun Bula Babakarti zai ji ya yi maganganu da yawa, amma ba zan tura ba saboda babu isasshen lokaci. Da Allah wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya je ya bincika ya saurari abin da Bula Babakarti ya ce, sai ya dawo kuma ya mana jojin akan maganganun da zai yi. Wato Bula Babakarti ya yi kiraye-kiraye ga malamai, sannan ya bada shawarwari, sannan kuma ya yi comparing irin
kokarin da 'yan kudancin Najeriya suke yi wurin yaƙa azzaluman gwamnati, wanda wannan yaren shi kaɗai ne abin da shugabanni suke ji, idan baka zagin su ma ba za su dawo ta kanka ba. Wannan shawara ce kuma idan ana kira aka nuna ba a tsoron gwamnati za ta fito ta yi abin da ya kamata. Sannan ya ba wa malamai shawarwari, amma abin da ya ja hankali na shine akwai wasu maganganu da ya yi guda biyu, wacce guda tana ƙara jaddada kalaman Dr. Ahmad Gumi, guda kuma tana ƙara jaddada kalaman Christopher Musa. Magana take kamanceceniya da maganar da Christopher Musa, ko kuma kamar Bulama yana ƙara jaddada maganar Christopher Musa, shine Bulama ya ce abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, bidiyo na ta'addanci da ake yadawa da labarai ƙarya ne, wasu labaran ƙarya ne ba su faru ba. Irin wannan magana Christopher Musa ya ce wai wasu makiya ƙasa ne suke zuwa suna yaɗo wasu bidiyo waɗanda na ƙarya ne domin a hargitsa ƙasa, wanda duk wani wanda yake Najeriya, in dai ɗan Najeriya ne ko ba ɗan Najeriya ba ne kai, ka san cewa ta'addancin da ake yi Najeriya real ne. Idan ma akwai tsofin bidiyoyi a ina aka yi su, a Najeriya aka yi su, yana da wahala kaga bidiyon ta'addanci na wasu ƙasashe, sai jefe-jefe ne zaka gan su. Yanzu idan mutum ya fito ya ce fa ana yaɗa labaran ƙarya, yana nufin kusan fa cewa 70% na labaran da ake yadawa na sace-sace da kashe-kashe gaba ɗaya ƙarya ne, ana yadawa ne domin a rubuta wuta. So kun ga wannan magana ba ta bisa kan hanya. Sannan duk wani ɗan Najeriya mai neman maslaha wanda yake son a kawo ƙarshen wannan abun, ba zai so a rufe ta'addancin da yake faruwa ba. Yana ba mu shawara mu daina yadawa. Ta yaya za mu daina yadawa? Kai da kace yan kudancin Najeriya idan abu ya faru a yankin su suna fitowa su yi zanga-zanga, ka ce a daina yada ta'addancin da yake faruwa a arewacin Najeriya. In ba a yada zaluncin da ke faruwa a arewacin Najeriya, ta yaya yan arewa za su tashi su yi kwasa su yi irin abin da yan kudancin Najeriya suke? Kaga shawararka, wannan magana da kai ta rushe wacce shawarar taka. Sannan kuma magana da kai wacce take kamanceceniya da kalaman Ahmad Gumi shine ka fito kana cewa wai waɗannan 'yan ta'addan da suke ta'addanci rashin tarbiyya ne, rashin ilimin mahadmadiya ne, ilimin boko a basu da kulawa, suna cikin daji, jahilci ne musu yawa, shi dalilin da yasa suka zo suna irin wannan ta'addancin da rashin imani da suke yi. Ya kamata a san matakin da za a ɗauka domin a magance wannan matsala, mu bawa yaran mu tarbiyya, mu yi kaza mu yi kaza mu yi kaza mu yi kaza. Wanda wannan maganar na san duk wani ɗan Najeriya nagari, maybe ma kai a kwanakin baya in ba lalle ban ce kayi ba, da ke in ba ka taɓa ƙalubalanta Sheikh Ahmad Gumi akan waɗannan maganganun ba. Yau kuma kai ka zo ka jaddada waɗannan maganganun. Bulama wanda sako kake so ka isa mana? Bulama Fakarti, shin daga cikin 'yan Najeriya kaso mafi yawa wani mutum nawa ne ko percentage nawa ne gwamnati ta ɗauka ta bashi muhalli, ta bashi ilimi, ta bashi lafiya, kowa fasan ya kai ilimi, ruwa, titi, babu abin da ɗan Najeriya ba ya sai. To kuma me yasa kake cewa an basu cikin jahilci? Babu waɗanda sun kai karatun ne? Su waɗanda kake tunanin cewa an basu cikin jahilci, akwai hanyar da sun ka zaɓa da su da iyayensu sun ka zaɓa musu cewa ga hanyar kunan ku bi, wannan ita ce hanyar kuɗi ɗar. Amma wasu daga cikinsu ai sun fito sun yi karatu kuma sun yi ilimi. Maybe ma a cikin zauren da kake wannan maganar za a samu akwai wani talented irin su wanda ba zai iya fitowa irin abubuwan da suke yi ba. Me yasa su waɗancan ba a ba su ilimi kamar yadda an kafa wannan ba? Kana tabbacin wanda yake cikin wannan falon wanda ɗan ƙabila su ne, kana tunanin cewa shi gwamnati ta ba shi ilimi? So Bulama Fakarti, ka gane cewa ka ɓata rawarka da kiɗi tun lokacin da kuka fito kuna magana cewa akwai gwamnatoci, jam'iyyoyi waɗanda kuke ƙoƙarin mara wa baya, amma sai in za su yi tafiya da ku. Kaga kenan ba dan al'umma za ku shiga ba, kawai za ku yi ne domin a yi da kuwa. Sannan da maganganu da kaka fitowa kana kana wasu waɗanda ake gani cewa suna da sakaci ko ma suna da hannu a harkar taɓarɓarewar rashin tsaro a Najeriya, kana fitowa kana ba su kariya, duk duniya muna gani. So dan ka fito yanzu kana jaddada maganganun Sheikh Gumi, kana jaddada maganganun Christopher Musa, wanda duk wani ɗan Najeriya na gari baya tare da wannan maganganun, mu ba za mu yi mamaki ba saboda mun san cewa za ka iya. Sannan duk shawarwarin da ka bada na a dinga kyamata azzaluman 'yan siyasa, kada a zaɓe su, a yi kaza, malamai ka ba su shawara akan haramta zanga-zanga da sauransu. So bangaren malamai ɗaya nake tunanin maganganun da ka yi za su iya aiki idan malaman sun ɗauka sun tsaya kuma sun yi aiki da shawarwarin da ka bada. To amma ko su idan sun yi aiki da shawarwarin, sun yi maganganu al'umma sun ji, daga baya fa waɗannan maganganun na baya na cewa a daina yaɗa ta'addanci za su rubuta wannan magana, za su rubuta aikin da malaman sun kai. Daga baya wannan magana ta cewa ba a bawa 'yan ta'adda ilimi ba shi yasa suke ta'addanci za ta rubuta aikin da malaman sun kai, saboda duk wani ɗan Najeriya ya san cewa ɗan ta'adda ne, babu wani rashin ilimi. Akwai jahilan da bai san arai ba, bai san boko ba, yana gari ne yasa ya ɗauki makami ya koma daji ba. Kuma akwai masu ilimin da suke yi wannan ta'addancin, to su masu ilimin ma juya masu hukumar sun kai wannan ta'addancin. Waɗannan tambayoyi ne da ya kamata a ce ka fito ka amsa su.